Allah muna roƙonka wannan rahama da kake yi a cikin wannan wata Allah ka sa da mu a ciki, afuwar da kake a wannan wata Allah ka sa da mu a ciki, ‘yantarwa da kake daga wuta Allah sa da wuyayen mu a ciki. Allah waɗanda kai musu tanadin rahama, kai musu tanadin afuwa da jin kai a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ka sa da rabon mu a ciki. Allah kai mana albarka, ka yi wa matan mu albarka, ka yi wa ‘ya'yan mu albarka, ka yi wa ƙasan mu albarka, masu noma da masu kiwo da masu kasuwanci Allah ka sa musu albarka. Waɗanda suke gudanar da ayyukansu kan ƙa'ida Allah ka sa musu albarka. Allah ka yi wa ƙasan mu albarka, ka yi wa shugabannin mu albarka, ka yi wa malaman mu albarka, ka yi wa ilimin mu albarka. Allah ka lullube mu na albarka ta sama ta ƙasa, ta gabas ta yamma ta kudu ta arewa. Allah ka sa mu zama masu albarka a duniyan nan. Allah ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka yi mana arziki duniya da lahira, Allah ka raba mu da talauci da tsiya, ka cire mana damuwa da bakin ciki da bacin rai. Allah muna roƙon ka tarbiyyantar da 'ya'yanmu, shiryayyun 'ya'yanmu ka ƙara musu shirya, kangararrun 'ya'yanmu Allah ka shirya mana da su. Allah waɗanda suke da matsala da iyalansu Allah ka daidaita tsakaninsu. Matar da ba ta wa mijinta biyayya Allah ya sa ta dinga yi, mijin da ba ya kyautata wa matarsa Allah ya dinga yi. Wanda